To, salamu alaikum jama'a masu kallonmu a daidai wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku a kan shirinmu na labaran wasanni na Gaskiya TV. Ni ne Abdul Wahab Jawandu da zan gabatar muku da wannan shiri. Yau za mu leka sakamakon wasannin gasar Premier ƙasar Ghana da ƙasar Najeriya da kuma fitattun ƙasashen Turai. Jim kaɗan za ku ji mu dauke da wayannan labarai. To, bara mu soma da sakamakon wasannin gasar Premier ƙasar Ghana da aka buga a wannan makon a filayen wasannin fadin ƙasar baki ɗaya na kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, wato wasanni na goma. Yayin da kungiyar Indiana Stars ta yi nasara a kan kungiyar Asante Kotoko da ci ɗaya mai ban haushi daga filin wasar Accra Sports Stadium, tsohon dan wasan gefe na kungiyar Tamayut da kuma kungiyar Midiyama Samuel Biyo ne wanda ya zira kwallo ɗaya tilon daidai minti 73. Wannan nasara ita ce nasara ta farko da kungiyar Indiana Stars ta samu a wasanta daga waje na wannan kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Daga filin wasar Golden City Park kuma, kungiyar Accra Suffolk ta samu maki ɗaya bayan canjin da ta buga da kungiyar Brecum Chelsea. Sai kungiyar Legon Cities ta lallasa kungiyar Ashanti Go daga filin wasar Accra Sports Stadium da ci 5-2. Kungiyar Ashanti Go ta zira kwallon farko ta hannun Yawo Ano minti 6 da fara wasa. Minti 3 bayan kwallon, kungiyar Legon Cities ta farke ta hannun Nasiru Moro. Sannan Yawo Ano ya ƙara wa kungiyar Ashanti Go ta biyu a minti na 31. Sai dai dabda zuwa hutu rabin lokaci ne dan wasa Jona Atukwe ya farke wa kungiyar Legon Cities. Baba Mahama ya ƙara ta uku a minti na 49 kafin David Kujo ya ƙara ta hudu da na biyar. Wannan ita ce nasara ta biyu da kungiyar Legon Cities ta samu a gasar ta kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Kungiyar 11 Wonders kuma ta yi nasara akan kungiyar Kimfesa daga filin wasar Ohini Ameyaw Park da ke garin Techiman da ci 1-0. Dan wasa Prince Okrakuni wanda ya zira kwallo ɗaya tilon a dab da tashi wasan, wanda ta zamo kwallonsa ta uku a gasar Premier bayan ya zira kwallo ɗaya a wasansu da kungiyoyin Asante Kotoko da kungiyar Ibiswa Dwarfs. Ga sauran sakamakon wasan, inda Dreams FC ta lallasa Liberty Professionals da ci 4-1. Kungiyar Ibiswa Dwarfs da Wafa aka yi kunnin doki. Kungiyar Elmina Sharks ta nasara kan kungiyar Bichim United da ci 2-1. Aka yi canjin tsakanin kungiyar Accra Great Olympics da kungiyar Karela United. Kungiyar Midiyama ta yi nasara kan Inter-Allies da ci 2-1. Idan mun leka teburin gasar bayan wasanni na goma da aka yi dai, kungiyar Karela United ke jagoranta da maki 18, yayin da kungiyoyi biyar ke da maki 16 a matsayi na biyu zuwa na shida, waɗanda suka hada da kungiyoyin Accra Suffolk da Ashanti Gold da Indiana Stars da Asante Kotoko da kuma Bichim United. Kungiyar Great Olympics na matsayi na bakwai da maki 15, wanda ya yi daidai da kungiyar Wafa. Kungiyoyin Midiyama da Elmina Sharks na da maki 14, yayin da kungiyoyin Dreams FC da 11 Wonders ke da maki 13. Sai kungiyar Ibiswa Dwarfs da maki 12 a matsayi na 13. Sannan kungiyoyin Liberty Professionals da Brecum Chelsea da maki 10. Kungiyoyi uku da ke matakin sallama kuma an hada ni da kungiyoyin Legon Cities da maki 9 da kungiyar Inter-Allies da maki 7, daidai da makin kungiyar Kimfesa da ke ƙarshen teburin. Sai dai a halin yanzu dai dan wasan kungiyar Wafa Daniel Lumuti tare da Deosi Taylor na kungiyar Karela United ke kan gaba na zira kwallaye da kwallaye 8, sai Kwame Opoku na kungiyar Asante Kotoko da kwallaye 6, sannan Yayan Muhammad na kungiyar Indiana Stars da kwallaye 5. A ƙasar Najeriya kuma an ci gaba da gasar Premier ƙasar ta Professional Football League ta kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, yayin da aka yi wasanni na 6 a wannan makon.
Kungiyar Katsina United ta yi canjas da kungiyar Plateau United a filin wasar Muhammadu Dikko Stadium, yayin da kungiyar Abia Warriors kuma ta yi canjas da kungiyar MFM FC a Umuahia Township Stadium. Kungiyar Dakkada FC ta zauna gida yayin da kungiyar Sunshine Stars ta zira mata kwallaye biyu da ta farki ɗaya. Dan wasa Sadiq Yusuf ne wanda ya zira wa kungiyar Sunshine Stars kwallayenta guda biyu a mintuna na 13 da kuma 64. Sannan Jisam Edet ya farke wa kungiyar Dakkada FC a minti na 65. Hakan kungiyar Enugu Rangers ta yi canjas da kungiyar Lobby Stars. Kungiyar Heartland Owari ta yi nasara akan kungiyar Akwa United da ci 2-1. Bayan kungiyar Akwa United ta fara zira kwallo ta hannun Mfo Udo a minti na 34, kafin Heartland ta farke daga bugun penalty ta hannun Samuel Inushiri. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci a minti na 52, sannan Nduka Pascal Eze ya ƙara ta ƙarshe saura minti 9 a kammala wasan. Kungiyar Kwara United ta samu nasara kan kungiyar Ifeyi Uba United da ci 1-0, yayin da ɗan wasa Olawale Farayola ne wanda ya zira ƙwallo ɗaya tilon a daidai minti na 86. Kungiyar Nasarawa United ta je gidan kungiyar Warri Wolves ta samu nasara da ci 2-1, yayin da kungiyar Warri Wolves ta zira ƙwallon farko ta hannun Uche a minti na 22, amma kungiyar Nasarawa United ta farke a minti na 65 ta hannun Silas Nwankwo, sannan Chinedu ya ƙara ta biyu a daidai minti na 79. Yanzu bara mu leka labari da ya shafi kasashen Afirka, musamman matasa masu shekaru kasa da 20, yayin da aka gudanar da bikin fitar da jadawalin gasar cin kofin ƙwallon kafar kasashen Afirka na matasa masu shekaru kasa da 20, wato Under 20 a hotel ɗin Hilton da ke birnin Yaounde ta ƙasar Cameroon, wanda aka shirya buga ta a ƙasar Mauritania. Kasashe 12 ne suka yi nasarar shiga wannan gasar, waɗanda suka hada da ƙasar Mauritania mai masaukin baki da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Cameroon da ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma ƙasar Gambia da ƙasar Morocco da ƙasar Mozambique da ƙasar Namibia da ƙasar Tanzania da ƙasar Tunisia da ƙasar Uganda da kuma ƙasar Ghana. An saka ƙasashen a cikin rukunai guda 4, yayin da masu masaukin baki ƙasar Mauritania ke rukunin farko da ƙasashen Cameroon da Uganda da kuma Mozambique, sai ƙasar Burkina Faso kuma a rukuni ta biyu tare da ƙasashen Tunisia da Namibia da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, wato Central African Republic. An hada ƙasar Ghana da ƙasashen Tanzania da Gambia da kuma Morocco a rukuni ta 3. Za a fara gasar ne a ranar 14 ga watan Fabrairu zuwa ranar 4 ga watan Maris a wannan shekarar ta 2021 daga ƙasar Mauritania, yayin da za a yi wasan farko dai tsakanin masu masaukin baki ƙasar Mauritania da ƙasar Cameroon daga filin wasan Stade Municipal de Nouadhibou. Yanzu bara mu leka wasannin ƙwallon kafar fitattun ƙasashen Turai na wasannin kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Yayin da za mu soma da wasannin cin kofin FA ta ƙasar England da aka yi a wannan makon na zagaye na 4. Kungiyar Southampton ta yi nasara akan kungiyar Arsenal da ci 1-0, yayin da ɗan wasa Gabriel ya ci gida, wanda ya sanadiyar nasara da kungiyar Southampton ta samu a filin wasar St. Mary. Kungiyar Manchester City kuma ta lallasa kungiyar Cheltenham da ci 3-1. Kungiyar Cheltenham ta zira ƙwallon farko ta hannun Alfie May bayan an dawo daga hutu rabin lokaci a minti na 59, kafin kungiyar Manchester City ta farke a minti na 81 ta hannun Phil Foden, sannan Gabriel Jesus ya ƙara ta biyu a minti na 84, sai kuma Ferran Torres ya ƙara ta 3 dab da tashi. Hakan kungiyar Chelsea kuma ta lallasa kungiyar Luton Town da ci 3-1 daga filin wasan Stamford Bridge. Tammy Abraham ne wanda ya zira ƙwallaye 3 kungiyar Chelsea, yayin da ya zira ƙwallon farko a minti na 11 da fara wasa, sannan ya ƙara ta biyu a minti na 17, kafin ɗan wasa Jordan Clark ya barke wa kungiyar Luton Town ƙwallo ɗaya a minti na 30. Tammy Abraham ya ƙara ta 3 bayan an dawo daga hutu rabin lokaci a daidai minti na 74. Kyakkyawan bugun tazara da Bruno Fernandes ya ci a minti na 78 ya baiwa kungiyar Manchester United nasarar koran Liverpool gida a gasar. Wasan hamarar da aka buga tsakanin kungiyoyi biyun ya fara ne da zira kwallo a ragar United ta hannun Mohamed Salah
hakan ya baiwa Liverpool damar jan ragamar wasar a filin wasa na Old Trafford. Salah ne dai ya farke kwallo ta biyu da Liverpool ta ci bayan Mason Greenwood ya farke wa kungiyar Manchester City, Marcus Rashford kuma ya ƙara. Nasara da United ta yi a wannan zagaye zai ba ta damar tsallakewa zagaye na 5 a gasar, inda za ta hadu da kungiyar West Ham, kungiyar tsohon kocinta David Moyes. Wannan ne wasa na biyu da suka kara tsakaninsu a bana, bayan tashi Rangers da suka yi a gasar Premier ranar 17 ga watan Janairu a Anfield. Burnley ce ta fara yaga breaking Liverpool a gasar Premier har filin wasa na Anfield, wanda rabon da a ci Liverpool a cikinsa tun shekarar 2017. Ga dai sakamakon sauran wasannin da aka yi, yayin da kungiyar Brighton of Albion ta yi nasara kan Blackpool da ci 2-1. Kungiyar Millwall ta zauna gida, kungiyar Bristol City ta yi nasara kanta da ci 3-0, yayin da kungiyar Sheffield United ta yi nasara kan Plymouth da ci 2-1. Swansea ta lallasa Nottingham Forest da ci 5-1, hakan kungiyar West Ham kuma ta lallasa Doncaster da ci 4-0. Kungiyar Brentford ta zauna gida, kungiyar Leicester City ta zira mata kwallaye guda 3 wanda ta farke ɗaya, hakan kungiyar Burnley ta lallasa Fulham da ci 3-0. Sai kuma wasa tsakanin Everton da Sheffield Wednesday, wanda Everton ta yi nasara da ci 3-0. Har wa yau a ƙasar England, kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta kore kocinta Frank Lampard bayan ya kwashe watanni 18 ina horar da 'yan wasan ƙwallon kafar. Tsohon dan wasan tsakiyar na Chelsea mai shekaru 42 da haifuwa zai bar kungiyar da ke matsayi na 9 a teburin gasar Premier bayan a makonnin jiya ta sha kashi a hannun Leicester City. Wasa ɗaya kacal Lampard ya ci a cikin wasanni 5 da ya buga a baya. Wasansa na ƙarshe shine wanda ya buga da kungiyar Luton a zagaye na 4 na gasar FA, ya kuma yi nasara da ci 3-1. An nada Lampard ya ja ragamar kungiyar na tsawon shekara 3, lokacin da ya mai gurbin Maurizio Sarri a Stamford Bridge a watan Yulin shekarar 2019. A shekararsa ta farko, kungiyar ta ƙare a matsayi na 4 a gasar Premier, ta kuma je wasan ƙarshe na gasar FA. Amma yanzu kungiyar na fama da rashin nasara a wasanni 8 da ta buga a baya a gasar, kamar yadda suka yi fama a wasanni 23 baya. A sanarwa da Chelsea ta fitar ta ce, "Wannan shawara ce mai matukar wahala da muka yanke, kuma ba shawara ce da mai kungiyar da kwamitin gudanarwarta suka yanke cikin sauƙi ba. Muna godiya ga Frank Lampard bisa nasarorin da ya samu a lokacin jagorancin kungiyar. Sai dai sakamakon da muke samu da kuma kokari da kungiyar ke yi ba ta kai yanda muke so ba, abin da ya sa kungiyar take tsakiyar teburin kuma babu alamar samun ci gaba." Raba gari da gwarzo irin Frank ba abu ne mai dadi ba, amma bayan dogon nazari da tattaunawa, an yanke shawarar a kawo sauyi domin baiwa kungiyar damar samun ci gaba da taka rawar da ta dace da samun sakamako mai kyau a kakar wasanni. Mai kungiyar Roman Abramovich ya ce, "Za a bar mutumin Lampard saboda yana da muhimmanci ga kungiyar, duk da cewa an sallame shi daga aiki." Kocin kungiyar Manchester City Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ɗan ƙwallon Manchester City Kevin De Bruyne zai yi jinyar makonni 4 zuwa 6 so da rauni a bayan cinyarsa. Dan wasan Belgium mai shekaru 29 da haifuwa ya ji rauni ne a ranar Laraba lokacin wasansu da kungiyar Aston Villa. Hakan na nufi De Bruyne ba zai buga wasa 10 ba, ciki har da na gasar zakarun Turai tsakaninsu da kungiyar Borussia Mönchengladbach a ranar 24 ga watan Fabrairu. Kocin kungiyar Pep Guardiola ya tabbatar da cewar likitan ya bayyana cewa bayan duba hoton raunin Kevin zai yi jinyar mako 4 zuwa 6. Kocin ya kara da cewa, "Abin takaici ne gare mu da shi kansa, saboda lamarin babu dadi." A kasar Spaniya kuma an ci gaba da wasannin gasar La Liga, yayin da kungiyar Real Madrid ta lallasa Deportivo Alaves da ci 4-1. Dan wasa Casemiro ne wanda ya zira wa kungiyar Real Madrid kwallon farko a minti na 15 da wasa, sannan Karim Benzema ya ƙara ta biyu a minti na 41, sai Eden Hazard ya ƙara ta 3 dab da zuwa hutun rabin lokaci. Dan wasa Joselu ne wanda ya farke wa kungiyar Deportivo Alaves kwallo ɗaya a minti na 59, sannan Karim Benzema ya zira kwallon ƙarshe a minti na 70. Kungiyar Barcelona a nata bangaren kuma
ta zira wa kungiyar Elche kwallaye biyu a wasansu a wannan makon. Dan wasa Frenkie de Jong ya zira kwallon farko a minti na 39, sannan Richard Poch ya zira ta biyu dab da tashi a minti na 89. Sauran wasannin kuma dai kungiyar Huesca da Villarreal an kawo karshe, can Giras kuwa bai zira kwallo ba. Kungiyar Sevilla ta lallasa Cadiz da ci 3-0. Kungiyar Real Sociedad da Real Betis kuwa ya zira kwallaye biyu, yayin da kungiyar Levante da Real Valladolid kuwa ya zira kwallaye biyu. Hakan kungiyar Osasuna ta lallasa Granada da ci 3-1. Kungiyar Celta Vigo da Eibar aka yi kunnin doki kuwa ya zira kwallo ɗaya. Sannan kungiyar Atletico Madrid kuma ta lallasa Valencia da ci 3-1. Hakan aka yi wasanni na 18 ta kasar Jamus na gasar Bundesliga, wanda kungiyar Bayern Munich ta lallasa kungiyar Schalke 04 da ci 4-0, yayin da dan wasan kwallon kafa Thomas Muller ya zira kwallaye biyu. Kungiyar Bayern Munich ta fara zira kwallon farko kafin a tafi hutun rabin lokaci a minti na 33 ta hannun Thomas Muller. Sannan Robert Lewandowski ya zira ta biyu a minti na 54 kafin Thomas Muller ya ƙara ta uku saura minti biyu a tashi, yayin da David Alaba ya ƙara ta hudu dab da tashi. Sai dai kungiyar Borussia Mönchengladbach ta zira kwallaye 4 a ragan Borussia Dortmund, yayin da Dortmund ta farke kwallaye guda biyu. Dan wasa Nico Elvedi ya zira wa kungiyar Borussia Mönchengladbach kwallaye biyu a minti na 11 da kuma 32. Sai kuma Bensebaini ya zira ta uku a minti na 49, da kuma Marcus Thuram ya zira ta hudu a minti na 79. A bangaren kungiyar Borussia Dortmund, dan wasa Haaland ne wanda ya zira mata kwallayenta biyu a mintuna na 22 da kuma 28. Ga sauran sakamakon wasannin, yayin da kungiyar Mainz 05 ta yi nasara kan RB Leipzig da ci 3-2. Kungiyar Bayer Leverkusen ta zauna gida kungiyar Wolfsburg ta yi nasara kanta da ci 1-0. Kungiyar Frankfurt ta lallasa Armenian Bielefeld da ci 5-1. Kungiyar Freiburg ta yi nasara kan Stuttgart da ci 2-1. Hakan kungiyar Werder Bremen ta lallasa Hertha Berlin da ci 4-1. Sai kuma wasa da aka yi tsakanin kungiyar Hoffenheim da kungiyar FC Cologne, wanda aka lallasa FC Cologne da kwallaye guda 3-0. Kungiyar Bayern Munich ke jagorantar gasar da maki 42, sannan kungiyar RB Leipzig ke biye mata da maki 35, sai kungiyar Bayer Leverkusen da maki 32 daidai da kungiyar Wolfsburg. Kungiyar Borussia Mönchengladbach na da maki 31, sannan kungiyar Frankfurt na da maki 30. Kungiyoyin FC Cologne da maki 15, da Mainz 05 da maki 10, da kuma Schalke 04 da maki 7 ke matakin sallama. Idan mun shiga kasar Italiya kuma an yi wasanni da dama a wannan makon, yayin da kungiyar Juventus ta lallasa kungiyar Bologna da ci 2-0 daga filin wasar Allianz Stadium. Dan wasa Atane wanda ya zira kwallon farko a minti na 15, sannan Mackenzie ya ƙara ta biyu bayan an dawo daga hutu rabin lokaci a daidai minti na 71. Kungiyar AC Milan a nata bangaren ta sha kashi a hannun kungiyar Atalanta da ci 3-0 a wasanta a gida. Dan wasa Romero ya zira kwallon farko a minti na 26, sannan Yusuf Ilicic ya ƙara ta biyu daga bugun penalty a minti na 53. Daidai minti 77 ne Duvan Zapata ya ƙara ta uku. Sauran wasannin da aka yi kuma, kungiyar Benevento da Torino kowa ya zira kwallaye biyu, yayin da kungiyar Roma ta lallasa Spezia da ci 4-3. Kungiyar Udinese da Inter Milan aka yi can Giras kowa bai zira kwallo ba. Kungiyar Fiorentina ta yi nasara kan Crotone da ci 2-1. Kungiyar Genoa ta yi nasara kan Cagliari da ci 1-0. Kungiyar Hellas Verona ta lallasa Napoli da ci 3-1. Hakan kungiyar Lazio ta yi nasara kan Sassuolo da ci 2-1. Sai kungiyar Parma wanda ta zauna gida kungiyar Sampdoria ta zira mata kwallaye guda 2-0. Idan mun leka teburin gasar da kungiyar AC Milan ke ci gaba da jagoranta da maki 43, sannan kungiyar Inter Milan ke biye mata da maki 41, sai kungiyar Roma da maki 37, da kuma kungiyar Juventus da maki 36 a matsayi na 4, daidai da makin kungiyar Atalanta a matsayi na 5. Karshen teburin dai an hada kungiyoyin Cagliari da Parma da kuma kungiyar Crotone a matakin sallama. Bara mu shiga kasar Faransa, yayin da su kuma sun ci gaba da wasannin gasar Ligue A ta wannan mako. Yayin da kungiyar PSG ta lallasa kungiyar Montpellier da ci 3-0 a filin wasar Parc des Princes. Yayin da dan wasa Kylian Mbappe ne ya zira kwallaye biyu
bayan da ya zira ƙwallon farko a minti na 34. Dan ƙasar Brazil Neymar ya ƙara ta biyu a minti na 60, sannan minti ɗaya tsakanin Mauro Icardi ya zira ta uku. Daidai minti 63 Kylian Mbappe ya ƙara wa kungiyar PSG ƙwallo ta hudu. Kungiyar Monaco kuma ta lallasa kungiyar Marseille da ci 3-1 a filin wasan Stade Louis na biyu da ke garin Monaco. Ga dai sakamakon sauran wasannin da aka yi. Yayin da kungiyar Nice ta yi nasara kan Lens da ci 1-0. Kungiyar Bordeaux ta yi nasara kan kungiyar Angers da ci 2-1. Wasa tsakanin kungiyar Dijon da Strasbourg kuma kunnin doki kuwa zira kwallo da ɗaya. Bayan kungiyar Metz ta zira kwallaye guda biyu a kungiyar Nantes. Kungiyar Reims ta yi nasara kan Brest da ci 1-0. Kungiyar Rennes ta zauna gida, Lille ta yi nasara kanta da ci 1-0. Yayin da kungiyar Lyon ta lallasa kungiyar Saint-Etienne da ci 5-0. Sai dai bayan wasanni 21 da aka yi, kungiyar PSG ke ci gaba da jagoranta da maki 45, wanda ya yi daidai da makin da kungiyar Lille ke da shi, yayin da kungiyar Lyon ke matsayi ta uku da maki 43, sannan kungiyar Monaco da maki 39, sai kungiyar Rennes a matsayi na biyar da maki 36. A matakin sallama kuma akwai kungiyoyin Dijon da Nema da kuma kungiyar Lorient. To, iyakacin abin da ya sauwaka kenan a yau na labaran wasanni. Ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu kai tsaye a shafukan sadarwa na Facebook da Instagram da kuma Twitter. A madadin abokan aiki da suka taimaka wannan shiri ya kammalu. Ni ne Abdulwahab Jawandu, nike muku fatan alhairi. Sai dai ku ci gaba da kallon Gaskiya TV.